ba ina za ki kai ni sayyidi fasihul lisani. Ni na sannu cikin tafiyar na san da wanda ya fi ni sayyidi fasihul lisani. Wato me masoyan da an kai wa lakabi fasihul lisani sayyidi fasihul lisani. Na gurin imamiya din nan dan na tabbatar na yaƙini sayyidi fasihul lisani. Waɗansu za su ce wane ne to ku sani ɗan Fadima ne fasihul lisani. Domin kun sani tsuntsu kuka na gidan sitilar yayi ne sayyidi fasihul lisani. Ni kuma ku kuke kirana Abu Sibin gidan Alima ne sayyidi fasihul lisani. Haka na ji al'umma na cewa masanan koyan kadan ne sayyidi fasihul lisani. Ni daga yau na rada maka suna sarki yaƙin yar imami sayyidi fasihul lisani. Gashi fasihi ga iya magana ya yi fice a fannin kalami sayyidi fasihul lisani. Bai da ɗabi'ar girman kai bai so a kira shi ma mai mukami sayyidi fasihul lisani. Dole na gaida kai dan Batula me fikira fasihi ulumi sayyidi fasihul lisani. Me kaskan da kai bai dagawa ya dan Fadima na hakika sayyidi fasihul lisani. Da an yi yabo ga Arabiya kuma yi gare shi ai sai ya mika sayyidi fasihul lisani. Ka sha zaman ka huta ya dan Fadima dole ne za a bi ka sayyidi fasihul lisani. Da ina da hali ana rantse wallahi zan kai ka Makka sayyidi fasihul lisani. Ya dan Fadima na yi roƙo banda fayi cikin dafayinka sayyidi fasihul lisani. Ya dan Umma na yi roƙo kamun izini cikin izininka sayyidi fasihul lisani. Ya dan Umma kai mun du'ai domin sirraka na ahalinka sayyidi fasihul lisani. Ya dan Umma kai mun masauki inda Fadima za ta kai ka sayyidi fasihul lisani. Ya dan Umma bani dama cikin damar da ummi ta baka sayyidi fasihul lisani. Ya dan Umma bani ceto a cikin ceton da duk za a baka sayyidi fasihul lisani. Kai mun kariya dan isar ummi dan kariyar da ta baka sayyidi fasihul lisani. Ciyar da ni da duk mafiya na cikin akushin da ummi ta baka sayyidi fasihul lisani. Fasihu ka shayar da mu a cikin ilimin da Allah ya baka sayyidi fasihul lisani. Fasihu ka san mu himma a cikin himmar nan da momi ta baka sayyidi fasihul lisani. Menene asalin sirran da yake ta shiga cikin lamarinka sayyidi fasihul lisani. Duk lamari na yar manzona san wallahi shi baya shaka sayyidi fasihul lisani. Duk kauye duk daji fasihu da na bullo kawai sai in ganka sayyidi fasihul lisani. Dai roƙo ba dan ni ba fasihu ka bani sirrin isarka sayyidi fasihul lisani. Idan ka bani sirrukan nan dukan tsanani zan daina shaka sayyidi fasihul lisani. A bangaren irin tafiyarka baba fasihu san ba kamar ka sayyidi fasihul lisani. Akan yasa idan aka tunkaro sai dai a gwabza barka sayyidi fasihul lisani. Ka sha zaman ka huta baba fasihul lisani Allah ya baka sayyidi fasihul lisani. Dan matsayi na Arabiya kamin kyautar irin ladabinka sayyidi fasihul lisani. Ya dan Umma sanya
na komai in ganshi cikin Fadumarka sayyidi wasiyul sani. Ina ma za ka ce sibi ka so na can cikin zuciyarka sayyidi wasiyul sani. A cikin tafiya idan za ka yi ka saka na a tawagar rukuninka sayyidi wasiyul sani. Ka cancanci yi maka baitoci dan Faduma na hakika sayyidi wasiyul sani. Ran da muka yi tafiyar cikin daji na gane dukkan sarka sayyidi wasiyul sani. Babu gida gaba babu baya ya dan Faduma sai na bika sayyidi wasiyul sani. Nai tafiyar da ta bani tsoro kai ko kana ta yin shaninka sayyidi wasiyul sani. Na yo shiru na ce amsu baba fasihu ina ke so a miƙa sayyidi wasiyul sani. Shi ko yana ta yin shanin shi yana kukuto a fafara harka sayyidi wasiyul sani. Ya nemi guri ya zauna ya ce to sibi fara aikin kawaga sayyidi wasiyul sani. Na ce to an gama dan Batula zan fara cikin izininka sayyidi wasiyul sani. Ya ce komai ka tuno fadawa ummi kawuna za su dauka sayyidi wasiyul sani. Assalamu alaika sarkin ado, assalamu alaika sirri ya sirri sayyidi wasiyul sani. Salamu alaika me san masoya jikan sayyidul abrari sayyidi wasiyul sani. Ya masanin hadisai da dama kai tafiyar ka daidai ya tsari sayyidi wasiyul sani. Ba me ana ka hidimar Batula dan wallahi sai dai laruri sayyidi wasiyul sani. Labaika me gida nan masoya labaika sahibul sarari sayyidi wasiyul sani. Ka sha zama ka huta labaika jikan da fatihul khairi sayyidi wasiyul sani. Ya haske a cikin haske tila zakira ka sayaban nuri sayyidi wasiyul sani. Ina sallama na kuma aikin da na gana dan Faduma ne sayyidi wasiyul sani. Sai gashi yana ta kara kaunata dan ni me yaban Faduma ne sayyidi wasiyul sani. Wani abokan matar sarki ai sai me hankali za ya gane sayyidi